إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أبايا الله أبايا مؤيدا قديا الله سبحانه وتعالى مكتبة تدتك كنسيرا النبي محمد صلى الله عليه وسلم ممبتو دقا غزوة أحد malam sai ga muna mun zo wanga bigire nan ga aka yakin da ake kiransa ghazwatul ahzab. Ghazwatul ahzab Abu Sufyan ya tara da manzon Allah sojoji daidai 10,000 suka kwararo suka dauko hanya har suka zo suka kewaye Madina. Bayan da manzon Allah ya samu labari, manzon Allah kuma ya tara sahabbai ya kafa majalisi. Manzon Allah ce ga sunan zuwa, ya zamu yi Salmanul Faris yace ya Rasulullah, mu Farisawa garin da nafto jama'an da na fito cikin su, idza khifna khandaqna, muka ji tsoro muna tone rami ne mu kewaye gari. Manzo Allah ya tone wannan rami cikin labari mai tsawo. Mala aka tone wannan ramin nan, manzo Allah ya yi su group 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 group. To inda aka tone wannan ramin nan, dalilin zuwa mu nan ga tone wannan ramin nan garurun garon nan, wannan trenching nan da aka yi nan, nan aka aikata wannan lamarin, nan abin ya gudana. Wato an yi shi, ina jin zamu muku bai a takaicin bayani ne, takaicaccen bayani shine ramin da aka tone ya zama city yanzu. Malam, Madina ya rikice, sahabbai suka shiga cikin hali na kakanikayi, manzon Allah na cikin damuwa, sahabbai na cikin damuwa, me zai faru, ya za kare? Har Allah subhanahu wataala na bada labari ya ce, idh ja'ukum min fawqikum ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وانغا بياني دا موكي موكو بياني كوكو وانغا آيانغا باكيري اندي فاروكينا النبي محمد sallallahu alaihi wasallam ya tone wannan ramin nan, suna bayan wannan ramin manzo Allah kuma suna wa gaban gare, manzo Allah kuma na wa gaban gare. Shikenan cikin ikon Allah da ganin dama Allah ubangiji Allah cikin lokaci kadan ubangiji Allah ya aiko iska mai tsanani sanyi ya kora su duka baki daya. Ubangiji Allah ya daukaka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ya kora wayanga kuma arnan har manzo Allah ya ci nasara da aka kare wannan yaki. Manzo Allah ya ce daga yau ba wanda zai kai muna hari, mu za mu kai hari. Shi yasa ahzab kenan inda ya faru kenan. To ba za mu yi bayani ne mai tsawo ba. Ina ji wanga yaki ya bambanta tsakanin munafukai da kuma mu'minai, domin Allah ya girgiza sabon manzon Allah. Jarabtar na zuwa ne, Allah na aiko jarabtar na liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Ubangiji Allah da aiko jarabtar da masala ya zo, aka shiga cikin kunci har abin yayi alama. Yayi alama kamar su manzo Allah da su shiga cikin na su manzo Allah ya kare kenan. Alama ya zo kamar na su manzo Allah ya kare kenan. To ana aiko jarabta ne, she a bari yayi kamar su manzo Allah sun kare nasu kenan, don a bayyana da su manzo Allah munafikai. Allah ya riga ya san su, amma don ya bayyana ma manzo Allah su waye munafikan. She yasa da abin yayi kama da an ci manzo Allah nasara, yayi kama da su manzo Allah sun kare nasu kenan, she munafikan suka ce ai sun kare nasu. Magana ya kare. Bayan da munafukan aka gari ya waye, aka gama da ganin kowa, sannan Allah ya aiko nasara, aka ci nasara. Manzo Allah ya ga munafukan ga sunan tsirara, Allah ya musu, inji Bahaushe yace Allah ya musu tsirara ga sunan ana kallon su. Lokacin da suke tunani ya kare nashi, shi ga nasara ya zo. Yasa tafiyar addini musulunci haka yake, Allah na aiko jarabta, sai ya bar ku da kuke cikin tafiyar nan ku gane munafukan tafiya. Da jarabtan ya zo, shi kaga launin su ya fara bayyana, a ba mu fari ba, ai kaza ai kaza ai kaza ai kaza. To abin da ya faru wanga bigiren kenan, suna cewa ya zo ya dame mu, ya zo wai za a yi da'awa, ya zo wai za a kafa daula islamiyya, gashi nan ba ga magana ya kare ba, gashi nan an zo mun kare namu. Har suna gudu suna ce da manzo Allah, inna buyutana awra wa ma hiya bi awra yuriduna illa firara. Suna gujewa ke bayan, suna sabulewa, suna barin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah na tambaya, na zo ku, suka ce wallahi manzo Allah gidajen mu akwai masala kaza, da sun gudu sai to ya kare nashi, ya gani ya gama. Sai tuna cikin gidajen su, suna cikin gidajen su da matan su, suna jiran labari yazo an ci nasara kan manzo Allah. Sai the opposite yazo, shega labari yazo, Allah ya kore Quraishawa, ya kore kafiran Makka,
su manzo Allah sun ci nasara har lokacin da sahabbai suka ga wannan jarabtan Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzab قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما هر الله يزيد بياني يتي من المؤمنين رجال صدقوا صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا الله كرفا فامو الله كرفا فامو الله كرفا فامو وانغا تكي تشم بياني كنان ديكي مرغا ميكا راتوني تنة منكا ونن بجير في اكما تمونونا موكو غزوة الأحزاب عند اكا ياكي كنا انا تشم أحزاب سبو لجماعة عند سكزو ونن ياكي انا كما عمبت ونسا دخندق سبو لتوني رامي نند اكي اللهم أرنا الحق حق ورزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل وسلم على نبينا محمد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك إنا ناكو أنس إبراهيم توفيق البكري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.